Assalamu alaikum. Da fatan kuna da lafiya. Ya kuke ya aiki ya hakuri da mu ya hakuri da jama'a. Ya hakuri da maza kuma. Muna nan muna kai ko? Wallahi mata. Bude idon ku da kyau. Bude idon ku da kyau ku san me kuke yi a rayuwa. Ba abin da yake namiji a rayuwa. Namiji abin so ne. Kowace mace tana son namiji. Kariya ne ta ce ba ta son namiji. Saboda wannan kayan su daɗi ne da ita. Isuwan ka yana sexin ɗinka, za ka dinga jin daɗi kana jin wani ƙuri. Haba, oh my God. Wallahi, kun san me yake ban dariya ne? Wallahi, yanda ake sexin namiji. Ina son in ga yanda suwan ka zai dinga ina sexin ɗinka. Kana jin daɗi. Kana jin wani ƙuri. Zaka ji kanka ka koma gani duniya sun ne ka koma ci. Wallahi ina son in ga namiji mai babban bura. Katon bura. Saboda ni ina da choice. Ana son mai ƙaramin bura fa. Mai babban bura wanda in ya sa min shi in ji rarras. In ji daɗi. In ji ya shige ni da kyau. Ya shige ni da kyau in gaya miki. Ki samu mai babban bura, ta fi daɗi. Sai ki samu mai ƙaramin bura, saboda babban bura daɗi ne da ita. Oh yes. Gaskiya ina feeling ɗin kaina. Ina jin daɗin kaina. Masoyina, ina son ku. Ina son ku sosai fiye da yanda ba ku tunani. Dan Allah ku ba ni so yanda nake son. Ku so maza. Oh my gosh. Ina fara jin wani sha'awa ne a raina yanzu ne ina jin wani nishaɗi kamar in ji namiji kusa da inda nake in mishi abinda yake so in so sai ya wannan boran sannan in dai mai abinda zai faranta ni kuma ta dan Allah ku so maza ku so maza maza abin so ne saboda gora abin so ne gindima abin so ne shi yasa aka yi so guda biyu saboda a so shi dan Allah matan aure ina muku gargadi ku dinga sake ma mazajin ku yiddan ku suna ci dan Allah ku yi hakuri ina muku gargadi saboda bari in gaya miki wani abu nazo gefen matan aure ne ina sanin matan aure akwai mace zaka gani bata iya ma mijinta kwanciya ba in miji yace kwanta min ina son sai ma yace miki kwanta ne daga zuwan shi yana zuwa kurin sweetheart irin dai wani irin wani irin gwada da irin tamu na mata sai ki dinga ne sai ki dinga ban shi na tashi yana tashi wallahi ko bai soma ba ke ki soma ne saboda abun daɗi ne da ita ma a ce wannan abu ina son bura sosai fa wallahi ina son ga namiji yana ci na in ji daɗi Wow, ina son ku ni ta ku Fauziya Gindi ku huta lafiya na gaishe ku.